Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwara ta Gane Crypto. A yau bidiyon da muka zo da shi kamar kullum dai zan nuna muku yadda za a ci wannan Hamster combo na yau. So ina mai bada hakurin kasancewar jinkirin da ake samu kwana biyu. Wannan ya faru ne saboda wasu 'yan dalilai masu karfi wallahi. Yanzu ina so in nuna muku combo din mu na yau waɗanda suke group din mu already sun iya samun su. Idan baka samu wannan combo din ba, wannan shine combo din mu na yau. P2P trading, Hamster combat match da kuma DeFi 2 token. Duka waɗannan ba a buƙatar referral. P2P trading da DeFi duka suna ƙarƙashin market. Shi kuma Hamster combat match yana ƙarƙashin special. So za mu je in nuna muku yadda za mu ce su. Yawwa zan je mine ƙarƙashin market za mu sami DeFi2 token, kun gan shi ko? Zan ce shi, sannan zan yi ƙasa zan samu P2P trading gashi nan. So kun ga na ci guda biyu ko? Sai kuma can sai na je ɓangaren special, kun gan shi nan ko? So amma in baka ci shi ba already zaka je ni din nan anan zaka gan shi. So ni da yake na bubbuɗe katika, so wannan shine kun gan shi na ci shi. So ina fata za ku ci yanda nayi din nan za ku yi shi, kuma za ku kasance da mu zuwa anjima karfe 8 zuwa 9 insha Allah. Za mu kawo muku yanda za mu ci daily cipher na international Moscow wanda ake cin miliyan 1. So kasance da mu, sannan in kana da wata tambaya kuna iya min ƙarƙashin bidiyon nan bangaren comments, insha Allah zan ba ku amsa cikin gawa. Sai anjima, na gode.